To jama'a barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon da za mu nuna muku yadda ake referral ɗin mutum, wato a gayyaci mutum a ƙarƙashin ka a application ɗinmu na sai da data, wato site ɗinmu na sai da data mai suna ADSoft Data, wanda hakan yana da matuƙar amfani. Wato referral a kasuwancinmu na data yana da matuƙar amfani sosai, wanda ya kamata a ce mutum ya tsaya ya fahimce shi kuma ya san ya yake, saboda akwai riba a harkar kuma akwai samu sosai yadda mutum baya tunani. Idan har ka gayyaci mutane a ƙarƙashin ka, to kai ma kana da wani kaso wanda za ka ke samu a ta dalilinsu. Saboda haka sai ku biyo mu cikin wannan bidiyo har ƙarshe domin ganin yadda ake gayyatar mutum a cikin site ɗinmu na sai da data, wato mai suna ADSoft Data. Sai mu je kai tsaye cikin bidiyon. To kamar yadda kuke kallo, da zarar ka shiga Play Store ɗin wayarka ka je ka sauke application mai suna ADSoft Data, ka yi rijista already. Kamar yadda kuka kalla, ni na riga na mallaki application ɗin, na yi rijista, yanzu na zo na yi login, ya shigo mun kan dashboard kamar haka. Ga wata 'yar sanarwa, bari mu karanta ta. Wato kamar yadda kuke kallo, sanarwa ce akan dashboard ɗin ADSoft Data. Bayan ka yi rijista ka yi login, ya shigo ma kamar haka, za a samu wannan sanarwa. Gashi nan sanarwa ce akan ƙarin kuɗin data da aka samu na kwanan da ake ta fama da tsada, da kuma masu transaction manual wanda suke sa kuɗi a wallet babu charges. To baya ga haka, sai mu je kai tsaye cikin abin da ya kawo mu wannan application na sai da datar. Ga wani guri nan da aka rubuta profile, da ka shigo cikin site ɗinka, application ɗinka, da zarar ya buɗe, gashi nan information ɗinka ne, ga sunanka, ga email ɗinka da phone number ɗinka da state ɗin da kake, sai kuma referral link naka, sai kuma gurin da zaka duba commission ɗinka. To gashi nan dai wannan commission ɗina ne, na gayyaci mutum 19, sai kuma kuɗin da suka kawo mun. A taƙaice kenan, gashi nan an samu naira 6,132. Wannan ina jin bai wuce sati 2 ba, kuma a hakan ba kowannensu bane yake aiki, bai wuce mutum kaɗan bare daga cikinsu. Mafi yawanci ma ba kowa bane yake aiki, kuma gashi sun tara mun wannan kuɗi da kuke gani, naira 6,000 da wani abu. Wannan kuma bayanai ne kamar mutum in yi upgrade a ƙasan ka, za ka samu naira 100, da kati da data za ka samu naira 1. To a taƙaice kenan, gashi nan sai mu je mu tura wa kamar aboki haka dai, mu gayyace shi ko wani ɗan uwa mai sai da data. Misali, gashi nan na shigo WhatsApp ɗina, daman na riga na yi copy ɗin link ɗin, da na zo na tura masa wannan link ɗin. Shi kuma da zarar ya je ya taɓa link ɗin ya yi rijista, to insha Allah shi kenan ya zama referral ɗina, kuma dukkan transaction ɗin da ya yi zan ke samun wani kaso daga ciki, wato commission kenan yana taruwa a gefe. Sai kuma abu na gaba, wanda shi ma yana da matuƙar amfani, yana da tasiri, yana jan hankalin mutane, wanda ya kamata a ce duk wani mai sai da data ya mallake shi, wato logo. Wanda amfaninsa a nan shi ne yana jawo hankalin customers, wato masu sayan data a gurinka. A taƙaice dai kawai, shi wannan logo yana da matuƙar amfani sosai, kuma yana taimakawa. Idan har ka san kana sai da data, ya kamata a ce ka mallaki naka. Ga masu buƙata, ga number wayan da za ku tuntuɓa. Kuma a cikin wannan website ɗin namu na ADSoft Data, suna yin wannan logo a kyauta, suna yi wa kwastomominsu. To sai abu mai muhimmanci na ƙarshe da zan nuna mana, in ja hankalin mu a kansa, wanda yana da matuƙar amfani. Gashi nan a rubuce Bendo akan dashboard ɗina, wanda ni na kasance na fi kowa samun data da sauƙi a cikin wannan website ɗin. Kuma kai ma in kana so za a ɗaura ka, ke ma in kina so za a ɗaura ki. Tsari ne duk za a iya ɗaura kowa, ɗan abin da ake biya kuma kaɗan ne. Idan zan sayi datar MTN a wannan site ɗin, wato bari mu gani, 1 gig zan saya akan naira 256, 2 gig zan saya akan 500 da naira 14. Bari mu duba na Zen kuma mu gani. To gashi nan kamar yadda kuke kallo, 1 gig akan 278, 2 gig akan 556, wanda ina da bambancin sauƙi akan agent da kuma subscribers. To alhamdulillah, anan za mu tsaya ƙarshen bidiyon namu kenan. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Adamsi, wanda aka fi sani da AD. Ni ne mamallakin shi wannan site mai suna ADSoft Data. Hausawa suka ce sayan nagari mai da kuɗi gida. Saboda more data mai inganci, sai ka shiga Play Store ɗin wayarka ka sauke ADSoft Data, a more data lafiya.